Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna all. Mun gode ta yadda za ka riƙa samun saƙonnin mu a kowane lokaci idan mun ɗaura. Mun gode. Wannan shine darasin mu na biyu a cikin sketchwere. Kada ku manta da abubuwan da muka yi a baya. Mun yi magana akan application name, application project name, package name da version name. So yanzu ga za mu yi magana ne akan scroll V, scroll H, linear V da height da weight. So bari mu koma cikin project ɗinmu. So yanzu ga shi nan mun shiga cikin project ɗinmu. In kun kula a cikin project ɗin za ku gani da cewa ga linear H nan wajen ga, sannan ga linear V, ga scroll H, ga scroll V. So wa'annan duk ana amfani da su ne, da su ake amfani a wajen making page da komi da komi wanda za ka yi da kowane project za ka yi, dole wa'annan suna playing important roles wajen yin wa'annan abubuwan ɗin. So meye scroll V? Scroll kun dai san ko me ake ce ma scroll, shine abun da za a tura sama ya je sama ya je ƙasa ko kuma a jawo shi a yi scrolling. That's shine abun da ake ce ma scroll. So in aka ce scroll V ana nufin scroll vertical. In aka ce scroll H ana nufin scroll horizontal. Kun san vertical, kun san horizontal. Horizontal shine layin da zai wuto ƙasa, while vertical shine wanda zai gitta. And also wajen linear H shi ma haka nan ne, linear horizontal, while linear V shine linear vertical. So zan nuna muku aikin su yanzun nan. Let's say yanzun nan ka ɗauki, bari mu ɗauki scroll, bari mu yi amfani da linear. Let's say mu ɗauki linear V. So that's linear vertical ba? So kun gani as in vertical. So ina so yanzun nan zan nuna muku ko me ake ce ma weight da height. So idan aka ce weight, kun san ko meye weight? Shine abun ga mai faɗi ba? Mai faɗi wannan ga shi nan wajen ga, wannan ga weight nan, ga shi nan ga weight nan. Na so in ɗan maku shaida amma wajen yana rufewa. Ga weight nan kuma ga height, ga height. So in an ce height ana nufin tsawo, in an ce weight ana nufin faɗi. So shine za ka saita linear ɗinka, ya kake son faɗin shi ya kasance ko ya kake son tsawon shi ya kasance. Let example now, in ka danna nan weight, ka ga nan match parent. In ka sa match parent zai rufe duka gaba ɗaya kamar hakan ga. Ka ga ya rufe. Amma in ba ka so ya rufe gaba ɗaya sai ka zo nan ka zaɓi number nawa kake so. In ma ba ka san ko nawa bane sai ka ɗan yi as an example ka ce bari ka sa 300 ka ga ya zai yi ma. Sai ka danna. Ka gani, ka ga ya ɗan rage faɗi ko? To idan tsawon kake so ka rage shi ma haka nan. Sai ka ce bari ka ɗan danna shi ma, bari ka sa like 300. Sai ka danna shi ma ka ga ya rage ko? To that's shine unhwanin weight da height. So nan kuma wajen, kada ku manta mun yi amfani da linear V ne. So idan kana so ka yi list ɗin item, bari in buɗe shi saboda in nuna muku yadda, idan example. Idan kana so ka yi list ɗin item nan, mun sa linear V. Sai ka ɗauko, kana iya ɗauko scroll V hakan ga ka sa. Ka ga yana bisa ga linear V ɗinmu nan ga shi nan wajen nan. Sai ka ƙara ɗauko scroll V hakan ga ka sa. Ka gani nan ka sa scroll horizontal, nan kuma ka sa scroll vertical. Kuma still let assume bari in rage mashi tsawo, bari in rage mashi tsawo, bari in sa 200. Yawwa. Sai ka zo let's say kuma kana iya ɗauko linear horizontal, ga shi nan hakan ga ka sa. Duka kada ku manta muna jera abubuwan gani ga wanga na farin ɗin, which is scroll V. Muna jira shi ne ga wanga na farin ɗin linear V, sorry, wanda muka fara sawa linear V. Duka wa'annan abubuwan da muka sa ga 1, 2, 3,
babban uku, babban shi gashi nan shine na hudu, shi muka fara sawa gashi nan wanda na bude shi gaba ɗaya. Bari in dan rage mashi girma ta yadda za ku dan fahimci abin da nake nufi. Bari in sa 100 girman shi ya ragu. Na ma rage mashi girma da yawa, so ya ma rufe wancan. Bari in ƙara mashi girma, bari in sa 400. So kun gani gashi nan, wanga shine na farin dinmu linear v, wanga shine muka dauko linear horizontal h dinmu gashi nan, shi kuma wanga muka kawo linear v scroll v gashi nan muka sashi, sannan muka dauko scroll h gashi nan wajen ga. So dan wajen ga zaka iya bude su, ka zo nan wajen wedge da height ka bude ka ga yadda kake so, iya yadda kake so ya tsaya ma sai ka tsaya. Sannan akwai wani abu kuma da nake so ku fahimta, in kuka diba nan tsakankanin linears din da scroll din, idan kuka diba za ku ga kamar akwai wani space daga jikinsu. That's what we call, na rubuta shi za mu yi magana a kan shi, shine padding and margin. Padding and margin ba komai bane, shine space din da zaka bayar tsakankanin a linear guda zuwa ga wata linear na gehe da na tsaye. So let example, bari nuna muku. Kun ga wannan linear gashi nan ya haɗe da wannan linear ɗin. So idan za ka yi margin, let's say wanga gashi nan, in ka shigo nan za ka ga margin, shine zai bada distance, ka gani, sai ka cire all ɗin ga, sai ka zo ka sa top, daga sama kenan kake so ya bada wannan distance ɗin, sai ka sa let's say 10 ko zai yi yawa. To wanga ɗan space ɗin da ya bayar, ayan kun kula za ku ga ya bada space daga nan wajen ga, inda ba nan tsakiyan ga, kun ga ya bada space ɗin da ba haka ne yake ba dama. So shine ake nuhi da margin. Shi kuma padding, wanga space ɗin da ke gehe, yanzu bari ku ga wannan gashi nan, yanzu in zan yi padding ɗin shi, let us zoom haka, kun ga ma yana da padding 8. To yanzu in zan cire shi, bari in cire shi ya koma, in mai da shi 0 all kowane, za ku gani ya haɗe gaba ɗaya. Bari in maku misali da na ƙasan ga, ina ga za ku yi ganewa da shi. Let's say padding shi ma yana da 8, bari mu danna mu mai da shi 0 saboda ku gane. Yawa yanzu babu wani distance ɗin da ya rage ko kuma ya bayar da ainihin linear ɗinmu, ainihin linear v ɗinmu kenan. Ku kwantar da hankalinku, bai da wuya, bai da ruɗa. In ka kwantar da hankalinka za ka fahimta, ka bi gradually, ba za a iya lokaci guda ba, a hankali ake iya. Sai ka danna padding ɗin, in ka danna sai ka zo nan wajen, ba top ba left, sai ka danna left, sai ka danna ƙasa, maybe bari mu sa 100. So kaga distance ɗin ga da ya bayar daga can, daga nan farkon ga zuwa nan inda wa'annan suke, shine ake kira da padding. In kuma kana so ya bias ne can left right ne, gashi nan sai ka zo right, shi ma in kana so ya bias, let's say bari in sa nan 50, a ce left ya bada 50, nan right ya bada 50. So ka gani ya bias nan, ina fatar kuna tare da ni. Kaga nan ya bayar da shi, nan ma ya bayar. Das shine ake kira da padding. Margin shi kuma distance inda da zai bayar daga nan wajen nan, shi kuma shine margin. A hankali in dai kuna biyo mu za ku gani insha Allah. So a yau shine ƙarshen darasinmu na yau. Mun yi magana akan scroll v, linear v, a height and weight. Mun yi magana akan padding and margin. So ku ci gaba da bibiyar mu insha Allah, gradually. Ba ma wannan ba, za ka iya kirkirar wani wanda ba out of it. Mun gode kwarai. Don Allah kada ku manta da ku muna subscribing, danna alama kararrawa, kai selecting all, ta yadda za ka rika samun sakonnin mu a kowane lokaci da mun daura. Mun gode.